Allah ina so ku bani shawara. Ɗaya saurayi ne, ɗayan kuma yana da yara har guda biyu. To kowanne a cikinsu ya nuna yana suna da gaske, kuma kowa ya ce aure na zai yi. To shi saurayin ya zo sun yi interview da mahaifina har ya turo iyayensa, an yi magana irin ta iyaye. To bayan haka kuma da ya zo wajena muna hira, sai ya nuna min alamun shi fa kwata-kwata bai yi shirin aure ba. Idan har na yadda zan aure shi, sai dai nan da irin shekaru 2.5 haka zuwa 3. Kawai dai ya turo iyayensa ne don kar a ga yana zuwa wajena ba tare da manya sun shiga tsakani ba. Shi kuma ɗaya saurayin nawa mai auren, a yanda yake bayyana min shine shi a shirye yake. Ko yaushe aka ce masa, ko yau ne aka ce masa ya turo, a shirye yake turo a zuwa ɗaura aure. A shirye yake shi. Ya ce kuma ni dai a iya sani na shine gaskiya yana so ne. So kuma na haƙiƙa a iya saninta, kuma aurenta zai yi da gaske. To amma ban ba shi dama sun yi magana da mahaifina ba, saboda mamanmu ta ce sam ba ta so na aure mai mata. Kar wai in kuskura ma in bari mahaifina ya san wannan maganar, sai dai na jira wannan saurayin nawa wanda ya ce aƙalla in jira shi shekara 3, ko kuma in nemi wani can daban wanda ba shi da aure. Idan har ba zan iya jiran wancan ɗin, to abin da nake tunani kar in je in jira shi tsawon shekaru 3 zuwa sama da haka, ya je ya yi aurensa can ya bar ni na yi jiran banza. Shine na zo ku bani shawara. Shin in jira shi ne kamar yadda mahaifiyata take so, ko kuma in faɗa wa mahaifina wancan mai auren da yake so na? Shine na zo ku bani shawara. Sadiq So TV, ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan channel ɗin tamu. Mun gode.